Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin daga Kano, inda yau shirin ya samu muku wani babban makaɗi wanda ake kira Baffa Auto, wanda kusan zan iya cewa a cikin wannan masana'anta ta Kano duk wanda aka ce masa Baffa Auto to ya san shi. Baffa a daidai wannan lokacin a madadin hukumar ruwan tashar ruwan gari mune maka barka da wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum. A bisa al'adar wannan shiri masu kallon da za su ka bayyana musu ɗan takaitaccen tarihin ka. Ok, jama'a assalamu alaikum. Sunana Mahmud Muhammad Abubakar wanda aka fi sani da Baffa. A masana'antar Kano kuma ana ce min Baffa Auto. An haife ni a unguwar Kabuga a 1990. Na yi firamare a Kabuga, na yi secondary a DSS Goron Dutse, sannan na je na yi diploma a Dutse daga sannan na je na ƙara yin digiri a Public Administration. To, Malam Baffa ya kasance kai a cikin wannan masana'anta musamman a wannan ɓangare da ke. Gaskiya da ni ina koyarwa a makarantar Islamiyya. To yawanci idan irin haka an tashi ƙazida muna irin buga mandiri ne. To haka muna buga sai na ga ina sha'awar dinga yin piano. To sai aka nemo piano na fara zuwa. Ina yin piano a haka har na fara yi wa ɗan makaranta da kanan sai na dawo harkar studio ina yi. Wato ainihin abin da iyayen makaranta kake daga nan kuma likafa ta ci gaba sai aka dawo masu studio likafa. Gaskiya. Aka ɗauka imanin shekara nawa a cikin wannan harka. Gaskiya zan kai irin shekara 7 zuwa 8. To Malam Baffa, wane ne wanda ya koyar da kai wannan? Gaskiya masu gidana suna da yawa. Saboda akwai wani Ibrahim Cast, sannan akwai Aladiji. Jigo na shine dai Aladiji na gudu. Wanda muka fara shi ya fara nuna mun yake cewa ga inda za ka yi kaza ga inda za ka yi kaza shine Aladiji na gudu. To ka san dukkan al'amura na yau da kullum ba a rasa ƙalubale. Wani irin ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan harka ta kake? Gaskiya dai maganar ƙalubale dama tun lokacin da aka haife ka ba ka rasa ƙalubale a rayuwa ko ba ma sana'a ba. Kawai dai babban ƙalubale a rayuwa shine kawai a ce ka yi abin da iyayenka ba su shine ta shiga ƙalubale, amma ni ba wani ƙalubale da na fuskanta a rayuwa tunda dai iyayena suna son abin da nake kaga maganar ƙalubale babu kawai. To idan an ce ƙalubale ka san akwai ɗan uwansa abokin tafiyar sa wato shi ne nasara, wasu irin nasarori aka samu? Na samu nasarori da yawa a rayuwa. Duk wani abu da kake gani da wata riga da wata sutura na samu wannan harka. Na sai mota, na yi gida, na yi aure, kawo kuwa ƙarshen sutura ai sai godiya ga Allah. To wasu irin abubuwan ce duk da cewa ga shi kana kiɗa da waƙa mun san kayo mutane da dama waƙa kamar misalin dawa kai wanda suke fitattu da kuma na ƙasa masu tasowa. Gaskiya dai akwai da yawa ma. Akwai su Nura M Inuwa, akwai su Mamun na gudu, akwai su Adamu su Nazifi da dai shoran dai irin manyan mawaƙan nan haka wanda an dai san su na tashi faɗuwa ne gaskiya dai lokaci dai ba zai wani dama don na yi kiɗa ban san adadi ba gaskiya. Me ya fi ci masu a ƙwarya a cikin harkar da kiɗa? Gaskiya abin da ya fi ci mun tuwa ƙarya ina ganin kuskure in gaya wa mutum ya ƙi yadda ya ce lalle abin da yake so shi yake so ma shine babban abin da ya fi damuna a cikin wannan masana'anta. To Hausa suna cewa ga wani ga mu da kayan kiɗa da kuma ya za a ka bayyana wa mutane irin baiwar da Allah ya maka a wannan ɓangare na kiɗa. Gaskiya ne bara ɗan taɓa ne. Muna amfani da abubuwa da yawa a harkar kiɗa. Yanzu wannan ita ce sona, akwai platinum, akwai uko bandala kenan. Amma ina tunanin sai na buɗo sona 8 saboda yawanci wani studio za ka da su suke amfani. Ga shi yadda ake abu. In na tashi kiɗa ne ina fara sa ganguna kafin fara yi wa mutum busa. Ga shi na fara za.
duk mai saurare a wannan masana'antar ya san cewa yes ana buga wannan abin daidai yadda yake gwagwado a matsayin na yin ɗan koyo a wannan. A matsayinka da kai ma koyo kai shin ka taɓa koya wani wannan? Gaskiya na koya wajen mutum 5 ko 6 zance. Masha Allah, kuma duka suna nan suna ci. Gaskiya suna cin abinci sosai ma. To wani irin kira za ka yi ga waɗanda ka san akwai matasa masu tasowa wanda suke sha'awar irin wannan sana'a ta wata irin shawara za ka ba? Gaskiya shawarar da zan bayar a rayuwa ko me za ka rike gaskiya. Gaskiya ita ce matakin nasara akan komai. Duk abin da za ka yi gaskiya don in dai ka rike gaskiya ba abin da ba za ka samu a rayuwa ba, ko ma wannan sana'a ba, kowace sana'a ce. To, wani irin fata za ka yi wannan tasha ta ruwan dare ta zo ka ko da suke ka tattauna da kai? Gaskiya sai dai in ce na gode, ruwan dare gama duniya. Kaga a ruwan daren gama duniyan ne ta sa aka nemo da aka ce yanzu sai da kuna yin abu mai kyau kenan da inganci. Tun muna godiya da wannan lokacin da ka ba mu da fatan idan mun sake tuntuɓa ka za ka ba mu dama kamar irin wanda ka ba mu a cikin Insha Allah. Tun muna godiya. Na gode. Ruwan Dare TV gama duniya.